jagorancin Abba. Gida APC Abba. Garai an cashe tsawa. Gida alkhairi Abba. Gida ɗaya fannin Abba. Gida APC A gwamna Abba gida ya zo mun dade kowa. Gida alkhairi Abba fa ya shigo kowa ya bamba. Gida APC Abba. Lamini sanin mutunci riwa. Gida alkhairi Lamina na murtala dan garuwa haiwa. Gida APC Da kwamanda na gidan gaba layin Abba. Gida alkhairi Kula kanawa mi ta yan rike daukan lamba. Gida APC Lamin dan sani bai ki mai ugayawa. Gida alkhairi APC suna maka murna Abba. Gida APC Lale maraba da gwamna Abba. Gida alkhairi Alkai da duba za su zamo daidai ba. Gida APC Kowa ya shigo cikin APC Abba. Gida Kauye da gari a maza layin Abba. Gida APC Ko fito mu isar da sabon gwamna Abba. Gida alkhairi Wurin sa jihar Kano ta yi zarra Abba. Gida APC Me kwaya ba za ta zama banzo ba. Gida alkhairi Abba gidan gaba, kana Abba gidan gaba. Na gaba ya gaba, gwamna Abba sahun gaba. Ba wata kwar gaba, gyara Abba ya sa gaba. Ta Abba Kabiru APC mun baka gidan gaba. Kanawa ana faɗin hudu sau biyu ba wani kwar gaba. Kai ne gwamna in ma akwai wani mu ba mu san shi ba. Kai mai tambaya ga amsoshin ka nan gaba. Alkhairi ne, ta tabbata alkhairi ne Abba. Dan kishi ne, mun gazgata dan kishi ne Abba. Jinin mulki ne, to dan haka adalci ya saba. Da abin murna ne ya tabbata ƙaryar